Hello guys, barkanku da warhaka. Ni ne naku LMD Tech. Yau na zo muku da bayani akan cewa mutum zai iya ɗauko application ɗin da aka sa dole sai ka biya kuɗi a YouTube kyauta. Amsar haka ne, tabbas ana ɗaukowa, amma sai ka bi ta wannan hanyar da zamu bi shine zaka iya ɗaukowa. Kai dai ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, kai kuma yi mana liking ɗin bidiyon mu, don taka ne bidiyoyin mu za su dinga zaga ko ina da ko ina. Mun gode. Kawai bari mu tafi direct da aiki. Abu na farko da ake buƙata, zaka buƙaci Chrome browser. Da ka shiga cikin Chrome browser ɗinka kamar haka, ta nuno ma fuskarta kamar haka. Na ajiye muku link ɗin website ɗin a description na wannan bidiyo. Sai ka zo gurin Google search, sai ka paste ɗin, sai ka shiga directly. Ni misali da ka shiga, bari mu jira. Da ka shiga zai kaka fuska kamar haka. Bari ya gama satin. Da ya kawo ka fuska kamar haka, to wanda ake so ka ɗauka, wannan na farkon shi za ka ɗauka. Sai ka danna shi kamar haka, wannan. Da ka danna shi zai kawo ka fuska kamar haka. Zai nuna ma AC Market APK link number 1 ga AC Market APK link 2. Kowanne za ka iya zaɓa domin ka ɗauko. A wannan application ɗin bari su nuna maka yadda za ka using da shi, ka sako da shi. Na farko, idan wayarka da Gmail a kai, idan ka zo sako da shi za su ce maka is harmful, sabida kun ga ba a plystore yake ba. To yadda za ka yi, da sun nuna ma is harmful ɗin nan, za ka kokari ka yi installing ɗin sai sako cikin wayarka gaba ɗaya. Gashi nan suna faɗa ma ga yadda za ka yi. To da ka yi installing ɗinsa gaba ɗaya, da ka yi installing ɗinsa kamar haka. Bari in shiga na cikin wayata. Bayan ka gama da ka yi installing ɗinsa kamar haka, bari mu jira ya buɗe. Application ɗin yana da ɗan nauyi ne, bari mu jira. Bari in shiga wancan kawai, ina da shi guda biyu. Da ya buɗe zai buɗe ma shi cikinsa kamar haka, za ku gan shi. Matsalar network ne. Za ku ga da abubuwa da yawa a ciki. Duk wani application na Play Store wanda za su taimaka sai ka biya sannan za ka ɗauko shi, a cikin wannan application ɗin is free yake. Bari mu duba wani misali guda ɗaya yadda za ku gamsu da mu. Bari mu shiga cikin Play Store, ɗauko nuna muku wani application wanda sai ka biya kuɗi sannan za ka ɗauko shi. Bari in nemo shi. Bari in nemo application ɗin. Bari in nuna muku shi. Za ku gan shi, kun ga FL Studio Mobile ɗin nan. To bari mu shiga ku gani. Sai ka biya kuɗi sannan za ka ɗauko shi a Play Store. FL Studio abu ne na haɗa kiɗa application ɗin. Kun gan shi gashi nan, sun ce dole sai ka biya 1,080 sannan za ka ɗauko shi. Kun ga wannan application ɗin na haɗa kiɗa ne, shi kuma wannan wanda sai ka biya 1,000. Kaga bari mu shiga cikin AC Market ɗin, ku ga FL Studio. Bari ku gan shi a nan. Kun gan shi a nan is free, za su nuna maka shi. Kun gan shi is free. Kawai dai za a ja data ka 229.86 MB. Za a ja ka data da ɗan yawa. Shawara mafi sauƙi kawai ka bi night plan. In ma ɗaukowa za ka yi sai ka ɗauko. Kaga an samu rangwamen shi in a Play Store ne 1,080. Kaga anan kuma night plan ma za ka bi gaba ɗaya, ba ka ja data
ta ma 25 ba za ka ɗauko abun. To ita ake yi in za ka ɗauko abu. Bari in zaɓi abu mai ɗan sauƙin data in gwada ɗaukowa. Ok, misali kuma banda har da gyama-gyamai akwai su Insta, su kayan master, su menene da application ne masu yawa a ciki. Ok, bari in ɗan wannan mu gani. Wannan gashi kusan na drawing ne ma, za ku gan shi. Ok, bari mu jira ya gama buɗewa. Ok, yace za ka yi ka ɗauko, za ka danna downloading gurin nan kamar haka. Za ka danna shi kamar haka. Da ka danna zai ce maka thank you for the support. Kun ga su nuna alamar love. To wannan free downloading ɗin shi za ka danna gurin nan. Da ka danna shi kamar haka za su tafi ka zuwa ga talla. Wani lokacin kuma za su tafi directly. Gurin da za ka ga alama abinka ya fara tafiya, gurin alaman nan. Kun ga alamar number 1 ta hau, wato abu ɗaya ya fara towa. Za ku gani gashi ga abin da muka yi makin a nan gurin yana towa kamar haka. Ga abin da muka yi makin a nan gurin yana towa kamar haka. Yanzu in ka jira shi nan don ɗan lokaci, insha Allah zai zo cikin wayarka, kuma is free, ba sai ka biya ka kashe kuɗi ba kamar yadda za ka kashe a plystore ba. Mun gode kakka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, don ta haka ne bidiyoyinmu za su dinga zagaya ko ina da ina a cikin YouTube, domin 'yan uwa da abokanan arziki Hausawa su amfana. Mun gode, sai kun ji mu a bidiyon mu na gaba.